lawan tramol, lawan triumph, ka ji tsoron Allah. Ba a taɓa janibin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a zauna lafiya. Mu mutanen Kano masoya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne. Ka gaggauta janye kalamanka, muna kira gwamnati ta shigo cikin wannan lamari. A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar kullum ne naku Abdulhamid Ibrahim Yahaya. Hakika ƴan uwa mun ji wani labari daga bakin wani la'anannen malami wanda yake karatunsa bai amfani da shi komai ba. Domin duk tarin karatun da Allah subhanahu wata'ala ya baka, in dai babu girman annabi, babu ganin girman annabi a cikinsa, wannan karatun naka ya zama na banza na wofi. Alal haƙiƙa yan uwa, dukkan wanda Allah subhanahu wata'ala ya bashi ilimi bai yi amfani da ilimin sa wajen girman manzon Allah ba, billahi allazi la ilaha illa hu, wannan ilimin nasa bashi da amfani. Samu labari wani daga cikin malamai na Kano, Lawal Tramon, ya yi mummunan lafazi ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda a ka'ida a janibi na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dukkan wanda ya faɗi mummunar kalma ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai an fito an man raddi, an gaya masa hukunsa. Idan bai gyara ba kuma akwai mummunan mataki da ya kamata a ɗauka kansa. Malamai da dama sun karanta irin wannan hadisin, amma babu wanda yi kakkausan lafazi ga wannan hadisi sai kai. Ta yaya za a samu kwarkwata akan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bayan ko kuda baya taɓa fatar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? An ce ka janye, ka zo kana cewa shi wancan wanda munanan kalamai akan annabi an bashi minti 10 ya kasa nunawa, kai ko a minti 5 zaka iya nunawa. To wannan wani irin rashin fahimta ne, wani irin jahilci ne? Gabaki ɗaya musulunci an gina shi akan giran manzon Allah. Billahi allazi la ilaha illa hu, babu abin da Allah zai kalla idan baka giran manzon Allah. Wa izo ma da addinin? Saboda ka mu akan annabi mun shirya karɓar kowane irin kalubale. Billahi allazi la ilaha illa huwa, idan baka janye kalamanka ba, wallahi tallahi za mu ta gaya wa Allah, kuma sai Allah ya wulakanta ka. Alal haƙiƙa ƴan uwa, dukkan hadisi wanda ya taɓa janibi na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wannan hadisi kad'an kawai ka ajiye shi, karka amfani da shi. In ka ce za ka yi amfani da wannan hadisin, to billahi la ilaha illa huwa, ka ɗauki hanyar lalata rayuwarka gabaki ɗaya. Domin a ka'ida ta janibin annabi, duk wanda ya taɓa janibin annabi wallahi kashe shi ake yi. Saboda haka mu ba ma goyon bayan wanda ya taɓa janibin annabi, kuma muna kira ga wannan malami ya gaggauta janye kalamansa ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, domin ba shi kaɗai ne malami ba, dukkan malamai wanda suka gabata na ƙwarai ba su taɓa yin karo da wannan hadisi sun faɗi wannan kalmar akan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, sai kai saboda wauta irin ta magana. Saboda haka na ga malamai da dama da sauran masoya annabi irin mu suna fitowa suna kokari su ga sun tunasar da shi akan abin da ya magana akai, ya fito gaggawa janyewa. Ni Abdulhamid Ibrahim Yahaya ina amfani da wannan dama domin ne kira da shi domin ya gaggauta tuba.